su kamar haka, hanyoyi guda biyu ne, wasu suna ta neman fim akan Bitman ko YouTube, ba a ɗora sababbin fina-finai a nan, kana neman fim kai tsaye hanyar da za ka ringa samun Indian Hausa fim shi ne wannan tsarika guda biyu, ku biyo mu daga farkon wannan bidiyo zuwa ƙarshe domin ku san wane tsari ne za ku bi ku ringa sauke Indian Hausa fim da zarar an saki. To idan yau ne farkon zuwanka wannan channel ɗin kar ka manta ka yi subscribe ka yi like, shi ne zai baka damar samun sababbin fina-finai da zarar an saki da sababbin bidiyo da zarar an saki. To masoya kallon Indian Hausa fim, muna da tsarukan mu guda biyu akan WhatsApp kan Telegram, muna da tsarin VIP group kan WhatsApp kan Telegram, to wannan tsarin yana baka damar samun kowane fim da zarar an saki da ma dukkan wani fim da kake nema. Yau muna ranar Laraba ranar sakin zafafan fina-finai, kamfanin Sultan, kamfanin Algaita da ma dukkan wani kamfani mai fassara. To masoya kallon Indian Hausa fim na faɗin duniya, kana so kana sauke Indian Hausa fim a ko ina kake a duk inda kake, ga number nan mun ajiye maka akan wannan screen ɗin, ka ɗauka ka biyo mu akan WhatsApp, za mu ɗora kan wannan tsarin da za ka ringa sauke Indian Hausa fim, da za ka ringa samun fim ko da yaushe, in ɗai kake da buƙata ko da yaushe. To kai tsaye ga number nan ka ɗauka ka yi magana kan WhatsApp ko kan Telegram. Kar a manta a biyo mu daga kan wannan number waya akan WhatsApp ko kan Telegram. Za mu ma cikakken bayani kuma za mu ɗora ka a wannan tsari, kana da buƙatar za a ɗora ka a wannan tsari, in ɗai ma kake da buƙata duka za ka samu a wannan tsarin, duka za ka ringa samu. To kai tsaye a ɗauka a biyo mu daga kan wannan number waya da ke kan screen ɗinka kamar haka. Kamar haka dai za a ma cikakken bayani, to a biyo mu daga kan wannan number waya da ke kan screen ɗinka, kowane fim za ka samu kai tsaye.